Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu bibiyan mu a wannan channel. Yau ma muna ɗauke muku da sabon wani platform wanda ake kiran shi da plus 500. Za mu ajiye muku link ɗin wannan platform ɗin a description domin ku bi ku ɗauko link ɗin ku yi rijista. Bayan kun yi rijista za ku zo za ku yi login ne. Yanda kuka ga smart energy haka yake da tsare-tsarensa da komai. Ban shiga cikinsa mu ga yanda yake. Daga zaran ka shiga za ka ga komai gashi nan, ka danna profile gashi nan. Kullum za su rinƙa baka naira 10 na login da kai daily log. Welcome bonus za su baka 700. Bari mu shiga mu ga ya yanayin wajen recharging nasu yake. In ka tashi recharging za ka taho my profile ɗin nan. Daga zaran ka zo za ka zo wajen buy coin. Da ka shigo wajen buy coin gashi nan, minimum recharging 3,000, 10,000, 30,000, 50,000, 100,000 and then above. In ka tashi bari mu gwada na 3,000. Da zaran ka danna wajen deposit za ka jira few time. Yawwa zai nuno ma ga account number, ga nan banki, ga kuma adadin kuɗi da za ka tura, ga narration. Za ka zo za ka uploading screenshot na slip. Ga sunan sender name, za ka rubuta sunan ka kai da ka tura. Bayan ka kammala wannan za ka zo za ka ga kuɗinka instantly ya hau kan balance. Daga ya zo ya hau kan balance za ka zo wajen da aka rubuta invest. Da zaran ka danna wajen invest zai nuno maka wannan page ne kamar haka, kamar yadda kuke gani. Wannan platform ɗin 3,000 ne, wannan level 1 kenan. Za ka sami kullum daily 7% tsawon kwana 50. Kullum ya kasance za ka sami naira 210 ne, 7% returning zai na dawo maka kenan. Wannan in kai upgrading kuma ya kai investing 10,000 kullum za ka sami 7.5% tsawon kwana 50. Shi kuma 750 kullum za ka rinƙa cirewa. Na 30,000 kuma 8% za ka samu. Za ka rinƙa samun 2,400 tsawon kwana 50. Bari mu shiga mu ga yanda wajen withdrawing nasu kuma yake. Daga zaran ka tashi za ka zo ga nan wajen da aka rubuta withdrawing. Za ka zo za ka sa adadin kuɗinka. Bari mu sa 730 mu ga me za su ce mana. Daga mun danna za su ce the minimum amount is 1,000. Iya ƙarancin kuɗin da za mu iya cirewa shine 1,000. Daga mun danna za su ce mana sorry you do not have that much balance to withdraw. Ba mu da isasshen kuɗi wanda za mu yi withdrawing. Yanda ka ga smart energy, in dai ka yi platform na smart energy to wannan ba zai baka wuya ba. Yanda ka ga smart energy haka platform ɗin nan yake. Mun gode da bibiyan mu a wannan YouTube channel tamu.